Hello? Wai na ku sami garga? Ina ni lauya. Lafiya lau, na ji kina ku sami lafiya riko. Ni mana to jin ya ji kana rabar raguna ne shi na zo na shinawa. Ban gane raguna ba. Ni ka raba ragon sallah. Ba raguna na ba, kin ji abin da an ce ba. Ni da haka aka ce. Maruna na ka raba. A gaskiya ce an kai ragun lai ka rabu shi Ni da an ka baki da hankali, wallahi yana maliki. Ke ni da baki rago da bura uba. Hello? To shikenan ai yanzu zan tawo. Wa alaikum salam. Mallam baban gida. Ya gari. Wallahi la hala. Ya aiki. Wallahi la hala. Ya gida. Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ran kai da case din nan da na kawo tun last Sunday. Ba har yanzu ban ji komai ba. Ka ce zaka kira ni kotu za ta kira ni komai ban ji ba. Ka gane ba za ka ji ba gida. Magana case ɗin ka gane ko? Mun tsaya mun yi bincike. Mun yi duya za mu gane ko mun gano gaba ɗaya case ɗin ka bakar gaskiya. Shi yasa haka gaba ɗaya ko bai ta ba. Ni ya ban da gaskiya. To daman na ce ma mai gaskiya nake. Ai don ban da gaskiya na kuma na san aikin ka kenan kare kowa ni kawo ma kuɗi na a min case. Saka ja. To na ce ai daman ban da gaskiya kawo ma na. To ai rashin gaskiya ka ya shiga kuɗin ka. Dan saboda kuɗin ma da mun ga duba su mun gane cewa ba hanya ta gaskiya an ga sami su ba. Shi yasa mun ka bi ta haya ne kawai. Yanzu dai in na fahimta ban da shari'a mai ban da riba ko ban da kuɗi na. Ba kowa ne ba ka da. A bai yiwa to. Bai yiwa? Wallahi bai yiwa. Hukuma ne kawa? To hukuma ina ruwa na da hukuma. Me za ka ne? Kuɗi na za ka ba. Kan bindiga nan, bindiga nan. Bin mi? Bindiga, dan malhu ba kai. Ni ga sai ta kai mu ga bindiga ba sai ta kai. Kuɗin ka an ci su. To sai ni. Ai ba magana Allah ya sani tunda da kes na mun kai da kai na zalunci. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Okay. To shi kenan ku tura kuɗin yanzu ga dan saboda yanzu ga mazana kotu. Magana kes ɗin ku ayo na zan haura shi. Da Allah ku ban tuni da bare tsaya. Ya aka yi? Lauya kes na zo in doke ka. Kes ɗin da ya doka ta. Ka san yanzu sallah sauran kwana 5. Ya je inda masu teloli mai tira na makilin bibin nan nama na mata. Ya ki an so ɗinki na to shi na zo in doke. Kala nuna. Kala 5 ne. Kin je ki ga mai kamar irin yaki an sunan gigi. To shi na zo in doke ta kes. Ku kes ɗin da ma 'yan sanda ya kamata ci kudo ko police kuna zuwa kuna doka mu lauyi. Inda lauya ne su. Yanzu ki suna abu. Zaki ba 700. Sai mutum wani ne duk yadda za a yi dole sai ya dauki donkin nan wani tilla wata shi yake. More yake. To za a ci dole sai ya dauki donkin nan. 700? 700. To miliyan da 700 ya aje wani lauya. Ba ki 700. Kilo ko kai ka aje 700 ballan tana ni ya. Shin ki tsaya. Ina son ki yi bayani yar zan bayar da. Turo ki an ganki ci mutunci na ko kudi na. To ai sai ka na faɗi. Gaskiya da kyodi. Wallahi yana halaka ki. Kilo ya ba ƙarya na faɗi ko. Wallahi yana ci mutunci. Jari ko gidana.